wannan gurjin ba abin da yake ɗauke da shi face ruwa, wanda wannan ruwan yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyar jikin ɗan adam. To ɗaya daga cikin alfanun da wannan ruwan yake ɗauke da shi, yana daidaita gas ɗin jikin ɗan adam na cikin ciki, yanda zai taimaka mutum ba zai samu gyamban ciki ko kuma ulcer ba. Yana ɗauke da siga matsakaici, ta yanda idan mutum sukarinsa ya yi yawa, ya zama na cewar ga masu ciwon siga ya zama na cewa suna so su rage wannan sigan ta hanyar cima, to muna ba su shawara da su rinka markaɗa gurji ko su rinka cin sa haka, ko kuma su rinka sarrafa shi a cikin abinci. Tana ɗauke da wasu sinadarai wanda suke taimakawa wajen inganta garkuwar jikin ɗan adam da kuma sa mutum ya zama ne ya yi kyau. Tana taimakawa wajen daidaita hauhawar jinin ɗan adam ta hanyar inganta cimakarsa, wajen jinin ya sa ya rinka hawa sama sosai ko kuma ya rinka yin ƙasa sosai, ma'ana hypotensive ko kuma hypertensive. Tana inganta cikin ɗan adam, ma'ana duk wani abu wanda yake digested tana taimakawa wajen a niƙa shi, a markaɗa shi yanda ya kamata. Da yawa mutane suna amfani da gurji, kuma bayan sun yi amfani da wannan gurjin su kamu da guda. Na farko, yana da matuƙar muhimmanci a wanke shi, a tabbatar da cewar an cire duk wani datti da ke makale a jikinsa. Yanda za a sarrafa shi, za a iya markaɗa gurji, za a iya yayyanka gurji a sa shi a cikin coleslaw da wasu abubuwa makamantan haka, amma ba ma ba da shawara bayan ka yayyanka gurji ka sa shi a ruwa ka wanke. A ci su haka, ko a yayyanka su, ko a nika su, a markaɗa su, a yi lemo da su, ko kuma a sa su a cikin abinci a gefe, amma ba a dafa gurji. Haka ake cin shi kamar yadda ake cin sauran 'ya'yan itatuwa. Gurji dai duk wata larura da kake ɗauke da ita yana taimakawa ma wajen jiki ya samu waraka daga wannan